الله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد kamar yadda muka saba haduwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na An-Nur da ke nan wasatu Abuja don tafsirin Qur'ani mai girma bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allah subhanahu wa ta'ala za mu ci gaba da karatu kamar kullum muna masu farawa da roƙon Allah Al-Hayyu Al-Qayyum da ya babu ikon karanta Qur'ani daidai da fassara Qur'ani daidai da aiki da karantarwar Qur'ani. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu daga cikin bayin da za su samu babban riba a wannan wata na Ramadana wanda yake mai albarka. Muna ƙara roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da sunayensa masu girma na Al-Hayyu Al-Qayyum ya yi gafara da jin kai da yafiya zuwa ga iyayenmu da malamanmu da ƴaƴanmu da zuriyarmu da bukanmu gaba ɗaya. Muna roƙon Allah ta'ala ya rayar da mu a kan addininsa na gaskiya ya ɗauki rayuwarmu a kan imani. Muna ƙara ƙaskantar da kai da roƙon Allah subhanahu wa ta'ala dukkan wani abun da ya dame mu a wannan ƙasa ta Najeriya Allah ta'ala ya magance mana. Jarrabawa da ake ciki na harkar tsaro muna roƙon Allah ta'ala ya nuna mana ƙarshensa. ‘Yan’uwanmu da suka rasu dalilin wannan muna roƙon Allah ta'ala ya gafarta musu. Waɗanda suke hannu Allah ta'ala ya kubutar da su. Waɗanda kuma suke a kubuce muna roƙon Allah ta'ala ya ƙara mana kariya gaba ɗayanmu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya shiri waɗanda suke tada fitintunu da kashe-kashe. Idan ba za su shiri ba Allah ta'ala ya mai da jarrabawan ta kare a kansu ya kare mu gaba ɗaya. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu gudu tare. Mu tsira tare mu shiga aljanna tare. Yau da ikon Allah na zo da ranar an yi rufe tafsirin mata da muka gabatar a nan wurin tare da adarama wanda mun yi karatu ne a ƙarshen suratul Furqan daga daidai kan aya ta 63 wa ibadur rahmani alladhina yamshuna 'ala al-ardi hawlan wa idha khatabahum al-jahiluna qalu salama zuwa aya ta ƙarshe a sura ta qul ma ya'ba'u bikum rabbi laula du'a'ukum faqad kadzabtum fa sawfa yakunu lizama aya ta 77 muna fatan insha Allah ta'ala a wannan wata Ramadan wannan ya zama shine darasi na ƙarshe da maza kamar yadda aka yi da mata tare da cewa tafsirin duka yadda aka tafiyar da su na matan na maza da mata ne na mazan na maza da mata ne bambancin kawai a na mazan maza ne ke shigowa masallaci mata suna baya a nan mata kuma maza ne ke shigowa maza kuma suna ɓallaye da in ana na mata mata su shigo cikin kwaliyar masallaci maza kuma suna ɓallaye na gini ne sai dai muna fata kamar yadda na faɗa a baya duka kafofin watsa labarai da talabijin za su ci gaba da sanya na mata da aka yi saboda amfanin maza da mata duka
muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa dukkan waɗannan abubuwa su zama hujja ne gare mu, ba hujja akan mu ba. Allah ta'ala ya sa su zama dalilin tsira ne gare mu gaba ɗaya mu. Muna roƙon Allah ta'ala ya sa mu a cikin bayinsa, wato ibadur rahman, bayin mai rahama, bayin da Allah ta'ala zai musu rahama. A darasin mun kira qualities ɗinsu da siffofinsu aƙalla guda 15 da ake buƙata kowane musulmi ya auna da ayyukansa ya tabbatar ya cika. Idan ka auna guda 15 sai ka ga a cikin nawa kake da shi. Kana da duka 15 ko 14 ko 13 ko 12 ko 11 ko 10, wani ma in bai isa abu bai wuce biyu yake da shi ba, to kaga aiki ya cika. Kuma wajibi ne dukkaninsu sai mun cika su. Allah ta'ala ya ba mu ikon cikawa. Waɗanda suka cika su za a saka musu da gidan aljanna ne gobe kiyama. Aljannan ma mafi ƙololuwar daraja Allah ta'ala zai ba su. Ni da ku Allah ta'ala ya bamu mafi ƙololuwar daraja na aljanna da iyayenmu da malamanmu. Allah ya bamu ikon makwabtan annabin rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. In akwai tambayoyi sai ka bari. Assalamu alaikum malam, wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya kara wa malam lafiya, kuma Allah ya ji ganyayenmu. Amin ya hayyu ya qayyum. Malam, wannan sakon daga ƴan agaji ne, muna so a taimaka mana da addu'a sakamakon wasu ƴan agajinmu da suka samu hatsari a hanyar zuwa Central Mosque. Sai Allah ya yi musu rasuwa jiya su biyu a ranar Asabar da misalin ƙarfe 2 na rana. Allah ya ji dansu kuma ya gafarta musu. Sunayensu Yakubu Abubakar, traffic officer a Lubbe, da Abdulkadir, intelligent officer a Kwali. To muna roƙon Allah ta'ala ya gafarta musu, Allah ta'ala ya ji dansu, Allah ta'ala ya yafe musu. Muna ta'aziyya zuwa ga iyalansu da inna lillahi ma akhadha wa lahu ma abqa wa kullu shay'in lahu bi ajalin musamma. Na Allah ne abin da ya bayar, na Allah ne abin da ya ɗauka. Kuma kowa a cikin muniya da lokaci da aka kayyade masa zai iya koma zuwa ga Allah. Sai ku yi haƙuri ku nemi lada a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya girmama ladanmu, Allah ya gafarta wa mamacinmu, mamacinmu. Muna roƙon Allah ya kyautata namu bayan nasu. Allah ta'ala ya ji kansu. Ai, sun yi nasara tunda suna aiki da addini ne. Allah ya ɗauki rayuwarsu. Babu dai cikakken bayani akan daga ina suka fito zuwa ina. Wannan ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, barka da warhaka. Ina addu'a Allah ya cika mahaifa, ya hada fuskokinmu da nasu a aljannar Firdausi. Amin ya hayya kayo. Malam, ni ɗalibin karatu ne. Allah ya taimake ni da haddan Qur'ani. Ina neman malam ya taimaka ya bani shawara dangane da yadda zan fara haddace lambobi na hadisai da ayoyi domin nayi na kasa. Na gode malam, ina son ka saboda Allah. Tun da ka hada ci Qur'ani, ai kai muhimmin abu. Ita mafi girman fadala din a cikin haddan Qur'ani ne. Allah ta'ala ya baka iko ka haddace. Muna roƙon Allah ta'ala ya sa Qur'ani ya cece mu gobe kiyama. Baya ga wannan, da biyu akwai abin da zan kara maka na shawari tare da dukkanin mu ƴan adam ne gajiyayyu masu kurakurai. Shi ne kyautata alaƙa tsakani da Allah, yana sa duk abu na ilimi ya zama in ya gagare ka daga baya za ka iya yin sa. In dai ka tabbatar alaƙarka da Allah ta yi kyau, babu wani abu na ilimi da za ka ce za ka yi Allah ta'ala bai baka ikon yi ba. In aka samu tangarɗa a alaƙa da Allah, kuma akan shiga jarrabawa. Duk wani wanda ya san harkar ilimi, in kai sake alaƙarka da Allah, to duk abu da ka karanta za ka ga yana ci da baya. In kana son bijiro, shi zai ji zuwa. In ya zo, shi zai zo a cikin kuskure. Amma lokacin da kake gyara alaƙa tsakani da Allah, to abin da yake da wahala Allah yana sauwaƙe shi. Gyara alaƙa da Allah kuma shi ne takawa. Shi yasa Allah ya ce mana wattaqullaha wa yu'allimukumullah wallahu bikulli shay'in alim. Daidai ƙarshen aya ta 282 a Baqara. Kaga ya wama alaƙa tsakanin takawa da ilimi, kuma Allah ya ce akan komai da komai shi mai ilimi ne. Shawari nake baka, kuma nake ba wa kaina, nake ba wa duk wani mai sauraro. Idan mutum yana gyara alaƙarsa da Allah, to duk wani abu na neman ilimi ya kan zo da sauƙi matuƙa da gaske.
cewa kana magana kalbin hadda aka ji magana da irin su Imam Shafi'i rahimahullah idan yana karanta littafi yakan iya bude shafi daya ko shafi biyu idan yana karanta nan sai ya rika wannan bangaren saboda in ya samu jarrabawa idan sai yana karanta nan ya shiga nan gurin sai ya bata haddan nan sai wannan din ya haddace a cikin wannan saboda idan suna ganin abu suke haddace shi amma shi da kansa akwai tafi da ya samu jarrabawa kamar yadda ya tabbata a tarihi duk da dai malamai na tarihi sun yi magana da na hadisi mai alakarsa da wakil wasu suna ga malaminsa da suna ga akwai rana tsakaninsu amma dai akwai baiti da ya shahada shakautu ila wakil su a hifzi fa arshadani ila tarkil ma'asi ya samu jarrabawa kawai idansa wani abu ya gani da bai dace ba da ya zo haddasa ya take zama da ya kai masa ya kai conference aka ce to ka rage sabon Allah in sabon Allah ya rago to haddan za ta dawo kuma ya ce da ya dawo ya jarraba kuma sai ya ga abin da ya gagare shi jiya yau ya yi to kula da wanda duka ɗan adam muke kuma duka muna da kurakure duk lokacin da muke takaita kurakuren to babu kokonto abin da za mu karanta Allah ta'ala zai kara sauwake mana wannan nasiha da ga kaina da kuma ka gare ka insha Allah ta'ala hadda na Qur'ani da kai Allah ya sa mata albarka malam Allah ya kara wa malam ilimi da lafiya mai amfani Allah ya ji kanyayen malam shin malam ya kamata mutum ya fara karanta alqur'ani ba tare da ya yi bismillah ba kamar yadda Allah rabban ka yake yi mutane da ke duniya da yau to kai can baya sai ka ce ana rabana mafiya yawa idan ka ji alama yana karanta Qur'ani bai yi basmala ba a mafiya yawa lokaci tsakiyar sura ne ba a farkon sura ba idan ka duba nailul awtar na Imam Shawkani rahmatullahi alayhi a littafi na biyu lamba na 215 ya yi magana a kan ita karanta bismillah a ba farkon surar mai matsayinta ba a ƙarshen sura ba idan ka duba a cikin magana mai zauce har ka tsakanin sahabbai sun ƙara wa juna ilimi shin ita basmala bismillahir rahmanir rahim a kowace sura shin aya ce ko ba aya ba akwai sabani da ƙara wa juna ilimi tsakanin sahabbai wannan yasa duka aka yi ijimali wanda ya ce farkon sura ne kowa da ya ce ba wai ce ko wanda ya ce ita ce aya farko a kowace sura da wanda ya ce ba ita ba ne ba a cewa ne ya fata wani shi ne shugege saboda me saboda zamanin da kowanne nagarta ba su yi ijimani a kan haka ba ala ayi halin babu gani mafi a yau Qur'ani a farkon ana sawa don haka a babin ladabi mustahabbi ne a farko mutum ya karanta ne bismillah amma ba wai dogaro da wadancan hadisai da ba su inganta ba mafiya yawan hadisan da ake dogara da su kullu amalin ladhi la yudda bi bismillah fa huwa ajza fa huwa aqfa aw la barakata bihi a tafsirin mu na farko na suratul fatiha a nan masallacin mun nayi magana a kai cewa wadannan hadisai ba su inganta ba bukatun da maimaita wannan bayani bai neman kasa sai ya je ne ba darasin yana da nayi magana bi tsau a karshen ingancin hadisai to haka sai ce babu wani abun da ya tabbata na cewa ko a farkon sura ne wajibi ne sai ka karanta balle a tsakiyar sura akwai malamai da suke ga wannan ba ba mustahabbi bane na biyu yake cewa a cikin malamai da suka tabbata akan bismillah aya ce a farkon kowace sura shine Imam Shafi'i rahimahullah shine yake da wannan fahimta shi yasa kake ga masu bin masaba da Shafi'iyya ko a sallah ne idan za su karanta basmala za su karanta fatiha sai su yi bismillah a bayyane in za su shiga sura sai su yi bismillah a bayyane saboda shi yake da fahimtar cewa in ana ilga ayoyin kowace sura sai mun kaddara cewa ayar farko ita ce bismillahir rahmanir rahim amma ijma'i na su kuma gaba ɗaya banda suratul tauba ita a suratul tauba ba a sa mata bismillah a farko bangare na malamai na biyu da dama suna da fahimta a duk sauran surori wanda su ne jumhur fatiha ba abubuwan basmala ba aya ba ne sai dai a wurare biyu na farko suka ce a suratul fatiha a nan jumhur ba ijma'i ba jumhur suna da bismillahir rahmanir rahim aya ne a fatiha inda kawai ake da ijma'i shine cewa bismillahir rahmanir rahim rabbin aya ce a suratul nabi innahu min sulaymana wa innahu bismillahir rahmanir rahim
aya ta 30 a cikin suratul Nahl. To kaga anan ijma'i ne cewa rabin aya ne a cikin suratul Nahl. Bayan nan ba din da aka kira ta kai sai a cikin wata sura sai kuma fahimtar jumhur amma ba ijma'i ba. In an ce jumhur shine majority na malamai. In an ce ijma'i kuma shine consensus nasu wanda gaba ɗaya sun yi tarayya akai. So dan ka ijma'in kawai shine akan inna mu'min Sulaiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Amma ko a Fatiha din ba ijma'i bane, kawai fahimta na jumhur na ulama ne. An tambayi Sheikh Muhammad bin Salih al-Uthaymeen al-Muhaymin al-Tamimi rahmatullahi alayhi a cikin liqa'atul bab al-maftuh littafi na farko a nan ba na 177 cewa malam muna da limamai da malamai suna karanta Qur'ani daga tsakiyar sura amma ba sa bismillah, sai ce la yustahabbu. Ai wannan ba ba mustahabbi bane a tsakiyar sura, bi afnadi sura yace a tsakiyar sura ba ba mustahabbi bane. Yace dan umarnin da Allah ta'ala ya bada duk Qur'ani in za mu karanta Qur'ani bayan da yace mu yi bismillah, inda wajibi ne ko wani abu ne muhimmi da Allah ta'ala ya bada haka. Abun da ya wajabta mana shine neman sanin Allah daga shaytan. فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. wannan suratul Nahl din ayata 98 sai ce in zaka karanta Qur'ani fastaiz billah, ka nemi sanin Allah daga me? Daga shaytan. wannan shine isti'aza, a'udhu billahi as-sami'il alim min ash-shaytanir rajim, ko a'udhu billahi as-sami'il alim min ash-shaytanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthi, ko abin da ya kama da haka. Akwai magana mai tsawo cikin tamamul binna akan isti'aza wanda ta inganta da wanda bata inganta ba, sai na mai da gobe ba. Ala ayyi halin isti'aza shine Qur'ani ya umurni, shine neman tsaron Allah daga shaytan. Shine da aka ce a'udhu billahi ina neman tsaron Allah, to wannan isti'aza ita umurni ne. Wannan yasa malamai da dama suke ga a farkon sura da a tsakiyar sura dole ai isti'aza, saboda umurni ne na Allah subhanahu wa ta'ala. amma babu inda yace wani za ka karanta Qur'ani faqara bismillah ko abin da ya kama da haka. wadannan hadisai na ce a duk wani aiki a fara da su, wannan hadisi ne da bai inganta ba. ala ayi hadin a wasu wurare da samu fiyayyar halitta yana iya farawa da basmala kamar wasiƙar da ya aika wa kirangal ga tanin kora cikin kitabu badir wa aina an jami usahi na imam al-bukhari rahmatullahi alayhi. amma anan ba a babin wajibi bane, mafhum tayi. don haka idan ka ji azan ba da bismillah ba, ina fatan dai na zama lauya kai ne. so wannan shine dalili na zama lauyan azaba tun da abin da azaba ya haka ne, amma inda ba da dai zan fafa da, saboda mun fahimtar mu da zama zama na Allah ne na amana. akwai gaya wa juna gaskiya, inda ba kuskure yake da kafin ma kai tambayar da ni na masa magana, in ma ta kama mu buga ne na tuntun mu buga. wallahu ta'ala a'lam. wannan yace assalamu alaikum. wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya kara wa malam lafiya da nisan kwana mai amfani. Allah ya ci gaba da gabatar mu a dini ya hayyu ya qayyum. nagode sosai sosai. malam mahaifinmu ne ya kasance abu kadan mahaifiyata za ta yi masa tare da ita da abokiyar zamanta, sai ya rinka ce masu jahilai, masu kwakwalwar dabbobi, ba su da amfani, kuma yana yawan yi musu waɗannan faɗa a gabanmu da ni da ganena. kuma wallahi malam ba na jin daɗi a raina, ba ne da za a ji daɗi. don Allah malam a yi masa nasiha, domin tabbas yana jin maganarka. to inda yana jin maganarka, ai to don Allah kar ya ƙara gaya musu. inda yana jin magana da ni gaba da don Allah ka ne ka daga ya musu. zaman aure ya zama abun jarrabawa. kin ce da masa nasiha, kuma tafsiri muka zo ba nasiha ba, amma bari ne magana a takaice. zaman aure ya zama jarrabawa. wasu ababe ne iyayenmu da kakanninmu suke da shi, mu muka rasa su a yanzu. na farko suna da hakuri da juna, mu hakurinmu a aure ya gaza. na biyu ba su da mummunan zato, mu kuma yau zargi da mummunan zato ya yi yawa a aure. na uku suna appreciating, suna godiya akan dukkan alherin juna ga juna, mu kuma godiyan alherin juna ya yi matuƙar karanci. na huɗu suna mutunta auren, kuma sun amince auren nan ibada ne, kuma suna sadaukar da kansa gare su,
mu kuma mun dauke a wurin yanzu yayi ne wadanda su ne irin kurakuran da ake yi kuma ba za ku yi nasara a aure ba sai an gyara aure ibada ne in aka yi dole a yi don Allah kuma ana neman yardar Allah ne kuma zama da iyali da ciyar da iyali da rike ta ibada ne zamanki a gidan miji ki hakuri a bayya babunsa ibada ne kowanne na miji ko mace ta Allah ta'ala zai ba su lada ladan da zai kai su zuwa ga aljanna dukkan aure idan aka yi shi malamai suka ce kar a rasa ababe guda uku a cikin sa na farko nutsuwa kaga akwai karancin nutsuwa kana cewa juna dabbobi na biyu kauna ba soyayya ba kauna akwai bambanci tsakanin soyayya da kauna auren soyayya iya da matsala amma auren kauna yana dorewa soyayya kawai ya ga kan halittar sa ko kuma ta ga yayi wanka yayi gaye ya zanzare ya burge ta shikenan anan aka tsaya kawai bayyanan juna da siffar juna ya burge wannan shine soyayya kauna kuma wani abu ne da ya shiga zuciyar dabi'un da sun burge ni son Allah ta ya bani sha'awa kamun kanta da mutuncin ta ne ya mace akwai abu sha'awa ita ma tana son sa dan iya da kamun kai mutum ne mai kunya mai girmama na gaba da shi sai zama ya kullu daga cikin zuciyar in akwai wani abu na halittar jikin wannan ya zama ribar kafa ne na uku a samu tausayin juna to shi auren kauna ana samun tausayi da sauki auren soyayya ba a cika samun tausayi ba shi yasa Allah ya ce wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan nabiy wa rahama lakum wannan cikin suratul rum aya ta 21 kaga sai ce iya daga cikin ayoyin Allah ya halitta muku matanku daga mazanku daga junanku litaskunu ilayha dan ku sabu nutsuwa kaga nutsuwa ku waja'ala bainakum sai sanya tsakaninku bai ce mahabba ba sai ce mawadda kauna ita kauna a cikin ta akwai soyayya amma soyayya a cikin ta babu kauna shine bambancin su kawai muhabba soyayya wani dan bangaren kauna ne so da ka dukkan cikin kauna akwai soyayya amma ba dukkan soyayya ke da kauna a cikin ta ba so auren soyayya ne cika dorewa ba dan karamin matsala ya kallala ta shi amma auren kauna yana dorewa na uku wa rahama tausayi dole sai namiji iya tausayin matarsa iyalinsa iyali na tausayin mai gidanta in an rasa tausayi abu ya lalace ki ce a yayi wacce kaza ni ma sai ya mini ko ba na bukata sai a yi a ni wallahi ba na tausayi sai ya samu kuɗi to sai an kashe kuɗin ko a banzani shi kuma idan ya samu sai ya kyautata mata baki iyalinsa kyauta iya da halin zai ce yau ga rufa kira a sha a gidan nan kuma shin yadda da sai ya ci cinya da hakar gari shi saboda ba a tausayin juna duk inda kika ji a zuciyar ki akwai karancin tausayin miji kin yi asara duk inda yaji akwai karancin tausayin matarsa to yayi asara wadannan ababe guda uku dole sai akwai su a cikin aure kuma ba a cika samun tausayi ba sai da me sai da mawadda ita kauna in babu kauna to matsala ta hau gaba na gaba kyautata wa juna da rashin aibata juna a zaman aure wajibi ne dole a rika yi wa juna kalmomin da suka dace shi yasa Allah ta'ala ya ce wa ashiruhunna bil ma'ruf ay mu'ashira bil ma'ruf na daga cikin magana mai dadi ay kalimatu tayyiba sadaka ne so da ka magana mai dadi a ga yawa juna iya ciki wannan cikin suratul nisa bangaren aya ta 19 kaga sai ce wa ashiruhunna bil ma'ruf ku zauna da su ku zauna da juna da kyautatawa ala ayi hali mu'mini baitul mu'mina in ta bata maka rai kuma kar ka manta wasu alkhairanta in ya bata miki rai kar ki manta wasu alkhairansa tunda akan babanki kike magana yanzu ko kake magana ka duba kai ka auro ta maybe ta haifa maka yaya har sun girma ita take kula da gidanka in baka ran ita take maka gadi in tana da ladabin aure bata da tasiri da izinin ka in kace ta je ta je in kace ta zauna ta hakura sannan in kace tana maka addu'a alkhairi Allah ya baka halal Allah ya dare kai lafiya Allah ya baka kaza da kaza ko akan wannan aka tsaya aka ce zaka riga biyan ta albashi ya aikin jami'i so wurin da hakuri da juna kuma a musulunci idan rai ya bace aka ce za a yi magana sai an yi dalan sai shi yasa Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu da Abu Darda duka biyu sun fada wa iyali sun cewa in kika ga rai na bace ko kin fin gaskiya kada ki tamka ni idan na ga ranki ya bace ko na fi gaskiya ba zan tamka miki ba don in ɗaya ransa ya bace sai ɗayan ya tamka to kuma daga nan ba za a fahimci juna ba shi yasa akwai maslaha a cikin shuru shi yasa da ake cewa why silence is golden
wannan gaskiya ne ko a shari'a haka ne ba a cika regretin shiru ba amma ana regretin magana inda kace wai komai sai kai magana ka ba da amsa za ka yi da na sai sai ka koyi juriya abu ya faru kaman bai faru ba babu ruwa sai ka ga wanda kai shike sai ka wuce ba komai ya kai a bashi amsa ba Bahaushe ce wai sai ka ba wa kasuwa muhimmanci kake aika sauro to inda kan yi mamaki ko tare wai kace wai komai sai ka sa baki kuma komai aka faɗa sai ka ba da amsa ba da biya ce ta musulmi ba ba ko a magangan da za a maka ko a gidan ka ko a waje bai wuce kashi biyu ko uku a cikin dari ne ya kai ka kuɗa baki ka ba da amsa ba mafiya yawa sai ka tawar da kai idan iyalin ka ta maka magana mai muni tana son ka tanka ne ku yi faɗa sai kai shiru to babu abu mai takaici ga shedan din da ya arzika ta irin shirin amma kada tamkawa shedan sai ya gyara zama sai haka da kudu sai ya ci abu yayi ko ya san a gidan nan za a yi dabdala za a yi baci a bore saboda ta yi shi ma ya yi to ai fara ba amma in aka yi shiru ai ba a faɗa da dutse in ka zo ka sassa da zo ne ka dabbale shi shiru ka zage shi ya shiru to za ka ci gaba da yi in ka ci gaba da zagin wanda bai tamka maka ba ka zama mahaukaci saboda mai shi sa ba a faɗa da dutse to abin da kai ba zai baka amsa ba so shi sa dole a koyi shiru ke ma ne da ya shigo gida a kusace bai ci gaba bai ci gaba sai ki shiru kamar ba a ce komai ba sai ki shiru ki rabu da shi ki kawar da kai ki kai sai ki murmushi ki murmushi haka ake wa namiji saboda namiji ya da wahala shi a ji wani namiji wallahi kamar tsohuwar roka yake Allah wallahi wallahi Allah mu ma zai da kasan tsohon rodi masta ka saba shi rodi masta da ko baya jin gyara din da wanda wannan miji haka yake saboda in kika tamka da ko ce masa kika yi sannan da dawa da gida to balani ne wannan miji ko ba in yayi girin yayi girin kika ji shi bai gama ba half time ne je shi sai da so sai ki hakuri ko ki fi shi gaskiya kar ki haura sharabu da shi a haka sai ki duba me yake so ke da a masa in wani girki ne a ji a dan masa haka in wani dan abun sha'awa ne duk abun da yasa kika sai yake so ke karki masa magana sai ki masa abun da yake so duk abun da yake so sai a masa ta kike tuna in kika yi to cikin sauki zai samu amma in kika ce sai kin tabka ko magana alheri kika yi sai baka magana tsakanin ki da shi zaki shigan da yake assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh ki shiga in ya amsa bai amsa ba kada yake baci dan kina iya shiga ba sallama din ma wani zai miki bala'i ya ci shi gobin ba sallama kun ba shi ka musulmi da sallama ba in kika bi da take yi sallama ne sai ce mai gida ba ka amsa sai ce kai malaiku na masu amsa mi ce ba kai ai ba za ka rubuta mutane ba wai wasu ya kudiya ne a cikin mu Allah ta'ala ya samu wani yarda a rama mu ta tafsirin nan go insha Allah ta'ala muna cikin suratu ali imran yau da muta shi darasi na 23 insha Allah ta'ala shekara ta 1443 insha Allah in ka gane rama a tashi kan gane aya din bismillah a'udhu billahi minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi wa inna minhum lafariqan yalhuna ansinatahum bil kitab litahsabuhu min al kitab litahsabuhu min al kitab wa ma huwa min al kitab wa yaquluna huwa min indillahi wa ma huwa min indillah wa yaqulu وهم يعلمون ما كان لبشر أن يؤتيه الله الكتاب والحكم والنبوة ثم يقول للناس كونوا عبادا لي من دون الله ولكن كونوا ربانين بما كنتم تعلمون الكتاب وبما كنتم تدرسون ولا يأمركم أن تتخذوا الملائكة والنبيين أربابا أيأمركم
يأمركم بالكفر بعد إذ أنتم مسلمون. جزاكم الله خيرا. الله تعالى يقول وإن منهم للذين كفروا لفريقا أقوى لبنغري ينبون سنة كركة الدا ألسنتهم حرسنا بالكتاب للتابن الله إنسنا كركة التوراة والإنجيل والقرآن لتحسبوه من الكتاب لهم وإذاكم شيما إيا لكتك للتابن الله يسوكم وما هو من الكتاب أما هم بيدا كتك ويقولون سنة جواء هو الشيء أبن نسوه كركة الدن من عند الله دا قولن الله لي. وما هو من عند الله أما كسكير ما كان بانا قولن الله بني ويقولون هم سنة فدن على الله أكن الله الكذب كريا سنة زوك تمل أكن الله وهم يعلمون الحال سنسي باب كريا لموني لنبسون ذي والله كمون دي تدقنقن شياسا كريا يبا بسكولي يبا وَإِنَّ مِنْكُمْ لَلَّذِينَ كَفَرُوا وَأَيُّكُمْ مِنَّا أَهْلُ الْكِتَابِ وَنَنَّ بِرِيَّ يَقُومَ كَانَ آيَةَ 75 وَمِنْ أَهْلِ الْكِتَابِ مَنْ إِنْ تَأْمَنُهُ بِقِنْطَارٍ يُؤَدِّهِ إِلَيْكَ وَمِنْهُمْ مَنْ إِنْ تَأْمَنُهُ بِدِينَارٍ لَا يُؤَدِّهِ إِلَيْكَ إِلَّا مَا دُمْتَ عَلَيْهِ قَائِمًا وَنَنَّ وَإِنَّ مِنْهُمْ يَقُومَ كَانَ وَنَنَّ بِرِيَّ مفهوم؟ نعم. طيب هكا سيكتش وإن من أهل الكتاب لفريقا أبي ونبنغري أما بعد كنصبا هكا عدلت القرآن ونبنغري لك تكنصب أما بعد كنصص كييبا شيسا وانك بيّن أمانا نقصى فانك كنبوشي كن ذاكي مغانا كمسا عدلت ينا تشين أبن دي كالن تيو حتى تكاد المسلمين شيني يم عدلت كوانك صعب عدلت kana tare da mutum aminin ka ne ko aboki ka amince da shi 100% akan sabani da sai ka manta da duk alkhairin sa da duk wani alkin abin da yake rani sai ka kawo shadar sa kake kallo ba a haka musulmi na fare baya manta alkhairin al'umma ba zai hana a gyara kuskure ko ai nasiha ba amma kuma kar a manta alkhairin al'umma mafhum tayyib don haka yalbuna al-sadaqatu wato suna karkatar da harshen su lambu na abu shine karkata shi ko jirkita shi akwai alsina da abu shine jam'i na lisanu sai a ce alsina alsina ya zama wani jam'i ya zama jam'u taksir don an canje sura mufaradinsa sai a ce alsina yadda suke canjawa kala kala na farko daga ciki akwai allahu allahu sai suna iya canja lafazi shine abin da Allah bai faɗa ba a littafin su sai su tsoma wata magana da ba ta Allah bane a cikin littafin wanda duka an samu a cikin al-kutubus samawiyya banda qur'ani duk wanda suke bayan kasa ba wanda ba kada lafazin da ba ya ciki ba na biyu akwai kuma ainihin lawul lafzi littahrim a goda suke kuma magana tana nan amma sai su canja ayat da Allah ya faɗe ta maybe kalmomin ɗaya ne amma sai a canja musu ko wasalin ko abin da ya gaba da haka masu irin wannan taharifi din akwai su da dama Qur'ani ba zai ban misali ɗaya kaman misali wa kallama Allahu Musa taklima wa rusulan qad qasasnahum alayka min qabl wa rusulan lam naqasasum alayka wa kallama Allahu Musa taklima cikin Nisa'i kenan aya ta 164 muhallu shahid wa kallama Allahu Musa taklima akwai masu tahalifin da suka bose suka mene shi wa kallama Allah Musa takliman maimakon Allah yayi wa Musa magana sai aka ce laha Allah shine maf'ulun bihi maimakon fa'ili sai zama Musa ne yayi wa Allah magana kaga wasali dai aka canja amma ma'anar ta canja in ka ce wa kallama Allah Musa Allah yayi magana da Musa in ka ce wa kallama Allah Musa tunda Musa ba zai dauki ruku'a ba dole mai ihrami sai ya ce Musa yayi wa Allah magana kaga wannan shi ma tahrifi ne na lafazi akwai kuma lawi da suke yi na ma'ana ga asalin abin da Allah ya sakar da ayar ake nufi dan ita amma sai su canja ma'anar ta completely
a cikin canja ma'anan ne aka samu maganganun da suke suka jingina wa Allah ta'ala abubuwan da bai jingina wa kansa ba wani na suna da girma suce su ƴaƴan Allah ne wani lokaci suce mala'iku ƴaƴa mata ne da Allah ko abin da ya kamata haka har ma suka yi kuma jingina wa Allah ababe na karere wanda ba kai tsaye batanci ne gare shi subhanahu wa ta'ala bai dace a jingina ba don haka yanuna alsinatahum bil kitabi da littafi imma bil taurati imma bil injil wa imma bil qur'an saboda za su karanta qur'ani su yi tawili a ciki su ce a qur'anin na kuma ai mun tabbatar da cewa wani Allah ne ko kuma wani kaza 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 ne so duk ya shiga ciki dabi'a ta su ne litahasabu wa lamun ne na wurin magana din na malami na farko sun ce lamun ta'alil ne wasu kuma suka ce lamun ne bil ghaya in kace litahasabu ne ta'alil sai zama sun canje halshen su sun girgita litahasabu saboda illar ku fahimci kaza dan ku yi zaton abinda suka yi na kuskuren nan iya cikin littafin sai zama litta'alil wato illan yin wannan dan su sa ku dauka abinda suka yi nan iya cikin littafin Allah alhali baya shi in kuma kace dilgaya ne wato kololuwan burin su kawai shine ku ku yi zaton abin nan da suka yi maganar Allah ne bayan ba maganar Allah ba ala ayi halin malamai suka ce yana iya zama litta'alil yana iya zama dilgaya kuma mu'jiza na Qur'ani ana iya samun lamun da ta zama hukuncin ta'alili kuma ta yi hukuncin dilgaya wannan yana iya yi ba don haka ne ta hasabu ku dan ku yi zato ku wannan shine yalhuna abin da suka canja nan min alkitabi ya daga cikin at-taura ko injila ko Qur'ani wa ma huwa min alkitabi amma gaskiyar magana baya cikin littafin Allah da malamai suka ce ana karanta litahasabu ku min alkitabi in zaka iya sai ka tsaya a wurin sai ka ce wa ma huwa min alkitabi sannan wa yaquluna huwa min indillahi kana karanta qur'ani kamar da tadabburi a tahajjud ko tarawih wa yaquluna huwa min indillahi sai a tsaya wa ma huwa min indillahi wani zai ce ai bai ga alamar wakafi ba alamar wakafi ai daga baya aka yi su babu lokacin mai magana mai tsawo amma asali aka san shi aka fara sanya waɗannan alamar din kawai dan a sauwaƙe mana ina ya dace a tsaya ina ne bai dace a tsaya ba in mun samu munasaba ta ba ana iya magana insha Allah ta'ala a kai don haka wa ma huwa min alkitabi amma bai daga cikin qur'ani dan abin da suka canja wa yaquluna suna cewa huwa min indillahi daga wurin Allah ne amma kuma wa ma huwa min indillahi ba daga wurin Allah bane daga wurin kansu ne sai Allah ta'ala ya ce wa yaquluna suna faɗan alallahi kadiba kariya ga Allah wa hum ya'lamuna alhali sun sani duk duniya babu ƙarya da ta kai mutum ya san ƙarya ce kuma ya yi ta to mafi muni kuma ba ɗan adam kai ba sai zama Allah suka yi ba shi yasa a duk ƙarya ta kai ɗan adam zai a duniya babu ƙarya da ta kai mutum ya kalli bayan gidanka kai ka san ƙarya yake shi ya san ka san ƙarya yake ya kalli gidanka ya ce wallahi ba haka ba ne kuma ya san haka ne duk duniya babu ƙarya ta ɗan adam mai zaki irin wannan kai ka san ta da bai kai da shi ka bashi 1000 ka ji na shi ya ce wallahi dai baka abu ya kai bango sai kalli idan kai shi wallahi ba ba ina shi da kai kuma baka da shaida an yi kuskure abu ya kai gaba za a kuma shari'a kalli idan kai shi wallahi baka bashi ba kuma ka tuna ba magana da kai kai iya neman ayi hakuri sai daga baya babu kariya da kai wannan to su waɗannan ba fara kada su kai ba Allah ta'ala al-Khaliq المزبر الله سبحانه وتعالى العزيز الحكيم العليم وانا بايا منتوا شي سكاي وكاري سوسان كما سوسان الله تعالى يدا غدن سكا تي هكا الله يكو سوسان با هكا يبا شيني ويقولون على الله الكذب وهم يعلمون سكاي مغنغنو نا باتنشي نا باتنشي و الله شي كانس الله تعالى سنجي باتنشي غري شي سن جينجينا مس ابون دا بي داتشي با ارما بابو مثالين كانا دسو لقد سمع الله قول الذين قالوا إن الله فقير ونحن أغنياء سنكتب ما قالوا وقتلهم الأنبياء بغير حق ونقول ذوقوا عذاب الحريق ذلك بما قدمت أيديكم وأن الله ليس بظلام للعبيد
وقالت اليهود يد الله مغلولة غلت أيديهم ولعنوا بما قالوا بل يداه مبسوطتان ينفق كيف يشاء. جزاكم الله خيرا. Na farko a cikin sura da muke mata Ali Imran ne aya ta 181 na biyu a cikin suratul Ma'idah aya ta 63 mu dauki ya muhallu shahid laqad sami'a Allahu qawlan ladina qalu inna Allaha faqirun ai wani kafircin kafirci Allah ta'ala yace ya ji maganar wadanda suka ce inna Allaha Allah faqirun talaka ne wa nahnu agani ya mune ba wadanda kai ka ji kafirci Allah talaka ne mu ne mawalata yace sanaktu ma qalu za mu rubuta abin da suka fara wa qatlahum al-anbiya bi ghayri haqqin kuma ba ku manta ba dama sun kashe mana annaba babu gaira babu dalili wa naqulu dhuku azab al-hariq gobe kiyama za a ce su dan dani wuta mai kura wannan cikin Ali Imran aya 181 na biyu suka ce wa Allah ta'ala menene yadullahi mazluda وقالت اليهود يد الله مغلولة ما إلى آية تسنتبرو سكت يد أن الله مغلولة أدوليك أدوليك ما يبغيها بما أنا وتروى يكيش الله يقول لك أيديه so هن ينسي ينسوك أدوليك وأن يسعى يقول لسكي وأن الدنيا باون دي كيف يقول روى سبحان الله يقول لك أيديه kuma yace walu'inu bima kadu an tsine musu dan abin da suka fada bal yadahu mabsuṭatan yunfiqu kayfa yasha Allah ta'ala abu da suke na cewa yadda yake so kaga wannan ai kai tsaye batanci ne kuma a cikin batanci dukkan ka kanda akwai tuka da walwala a wannan misalan a can sun ce Allah talaka ne to a nan gurin sun ce yana da shi amma ya dungule to sai akai talaka yake da shi ya dungule kaga illar ƙarya kenan idan ƙarya ake da kansa mutum sai ya warware kansa tunda kun ce talaka to me ka talaka da jiya ya dukule ya talaka ba yi kuma kun ci a can kuma kun ci a to ya dukule ya hana ai ma wadaci shi ake cewa ya dukule ya hana amma talaka da yake alaro iya kuma idan za a ce ya dukule ya hana Allah ta'ala ma wadaci ne ba talaka ba ne na biyu kuma Allah ta'ala yana ciyarwa saboda ya ce inna Allaha huwar razzaqu فالقوه المتين ما كدي الرازق با الرزاق cikin zariyar aya ta 58 shi arrazzaq ne mai tsananin azartawa shi sa Hausa yace wai dare ne Allah yake yi mutum to wallahi dare ne Allah sai yayi ne sai yayi mutum bironiya a wurin Allah mai sauki ne kuma ba bironiya a dera ban ya gada ba sai shi ko account ko ma abu ne da kowanne karbi a duniya irin kasar kudin kasar Kuwait haka irin Oman irin Jordan waɗannan sun fi pounds da dollars ma daraja a rana dai Allah zai saboda mai Allah ta'ala yana abin da ya ga dama ne ko ba sai ya sha wuce kowa ba ba ka yi wa Allah ƙarya iya da cikin manyan manyan zunubai da ake bukata mu nisance su shi yasa ko a tani mu ba musulmai mu rika nisantan dan ai sai ka ce Allah ya ce ba ka da ayatu sai ka yi sai ka ce Allah ya ce wannan ba karin magana ne sai mu ce Allah ya ce Allah ya ce haramun ne Allah ya ce halal ne waɗannan ababe ba a bukata Qur'ani yayi ta shedi da yawa akan tsara magana da misali wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadhiba hadha halalun wa hadha haramun litaftaru ala allahi alkadhiba innal ladina yaftaruna ala allahi alkadhiba la yuflihun ولا تقولوا لما تصف ألسنتكم الكذب هذا حلال وهذا حرام لتفتروا على الله الكذب تكن هذه آية تقول لكم مشاكل كذا قوائي قد يقول قصك هل شوك كنا قد أنقل يا قال الله كذا حلال لي كذا حرام لي لتفتروا على الله الكذب دم فكر قال يا قال الله إن الذين يفترون على الله الكذب لا يفلحون دو وانا كي قال جدو الله قال يا حوالي تبير نسرى مع الدنيا جلاجها Allah ba yadda za a kai wa karkai wa Allah kariya a duniya da lahira kuma kaje kai nasara ba ta faka ba duk wanda yake wa Allah kariya tun a duniya sai ya lalace
shi yasa mu rika kiyayewa kar ka je kawai baka ayawa kana ji kace Allah ya ce ka iya ci ba abinda na fahimta bisa ga bayanan malamai kaman Allah ya ce sun ce Allah ya ce kaza zan faɗi ma'anar abinda na fahimta sai ka faɗa amma in kace Allah ya ce to kai sai kana faɗa wannan shine hukuncin Allah da babu sabani kauce wa abin da ya cire mutum a cikin addini kai ke sai cire mutum a musulunci ba a haka muna da ɗabi'ar karin magana musamman mutum zai ce ai Allah ya ce tashi in taimake ka Allah bai faɗi haka ba amma kana da ayoyin da za su iya goyon bayan haka sai ka ce cikin tafsiran malamai na fahimci ai Allah da kansa ya nuna in mun tashi zai taimake mu kar ka nuna wai haka Allah ya faɗa jingina wa Allah magana kai tsaye da baka da yi yana da wahala shi yasa ba ko tafsirin qur'ani ka dauke translation na qur'ani ko tarjuma da hausa shi wanda ba qur'ani bane saboda a wajen tarjuman mai yi da hausa yana iya kuskure in ka dauki translation mai yi da turanci yana iya kuskure to dan haka fassarar qur'ani da turanci ko da hausa ko da kowane yare ba qur'ani bane sai dai kokarin fassara ma'anar qur'ani kada kokarin ce zaka ce raddul ma'ani raddul ana ila ma'anil qur'an ma'anonin da kake so a fahimtar da kai ko tafsirin qur'ani ka dauka da larabci shi sharhan ba qur'ani bane sai dai kokarin fahimtar da ma'anar to kaga wanda ya dauki translation kai tsaye da turanci ba zai ce qur'ani ya karanta ba zai iya samun ladan ya nemi ilimi amma bai zama ya samu ladan karanta kowane harafi da dagowa ba to kaga kenan in fassara da aka yi kokarin kwatantawa da ilimi bai zama qur'anin ba ya ga wanda ya karanta magana kawai ya fara kuma yace Allah ya ce wannan kuskure ne mu rika kiyaye ba Allah ta'ala shi ya halice mu ba a wasa da sunan Allah na'am ما كان لبشر ان يؤتيه الله الكتاب والحكم والنبوة ثم يقول للناس كونوا عبادا لي من دون الله ولكن كونوا ربانيين بما كنتم تعلمون الكتاب وبما كنتم kana libashar baya halatta ga mutum musamman annabi ko manzo ayyutiyallahu alkitaba Allah ya bashi littafi da ya masa wahayi a matsayin sa na annabi ko manzo wal hukuma kuma ya bashi hukunci wal nubuwata kuma ya appointing din sa a matsayin annabin Allah ababe uku thumma yaqulu linnas kuma ya zo ya ce wa mutane kunu ibadati min dunillah ku zama bayina ko bayan Allah babu annabin da ya haka din duniya babu annabin da Allah ya turo zai canja sako ya nuna cewa ga abin da Allah ya faɗa shi ya canja dukkanin annabawan su a matsayin annabawa ne wasu a matsayin annabawa manzanni kuma duk wanda ya zo ya ce a bauta wa Allah ne wahdahu la sharika la babu wanda ya canja a cikin su duk canjin da ka gani bayan sun wuce ne ko bayan lokacin su ya wuce tukunna aka canja amma annabawa ba sa cuwa cuwa ba inda suke jirkita hukuncin Allah walakin sai dai abinda annaba suke fada ku nu ku kasance rabbaniyina ku mutane ku zama rabbaniyai bayan rabbu masu tarbiyya bima kuntum da abinda kuka kasance tuallimuna alkitaba kuke ilmantarwa na wahayi wa bima kuntum da abinda kuka kasance tadrusuna kuke karantawa kuke neman ilimi kuke ilmantarwa ma kana li bashari wannan nahani ne baya halatta korewa ne imtina'an ne kaunar wa shar'an a hankali da shari'a ba zai taba yiwa Allah ya turo annabi kuma ya ce amana abin da aka bashi ba li basharin kalmar bashar shine dan adam bashar sai a ce mutum bashar ana kiran sai a ce insanun min bani adam mutum daga cikin ƴaƴan adam dan ba mu kadai ne ƴaƴan adam ba ya ajuju wa ma'ajuju ma ayyan annabi adam sai dai a ce insanun min bani adam an kira mu da bashar ne saboda me saboda a cikin halittun Allah mu ne fatar mu take bi ba za ka ga shi da yawa a kanta ba daga bashara na fata ne kowa ya ga fatar bai da take in ka ga akuya ba haka take ba in ka ga tinya ba haka take ba a halittun da Allah ya mu ne za ka ga fatar mu a fili take ana iya ganin ta amma sauran halittu za ka ga ko an rufe su ne da ne da fata ko a rufe su da wani abu kamar yadda ka san bayan ƙwarya kamar yadda ake samun kunkuru amma mun fata ce take fili
ba sai an cire gurbin ake ganin ta amma akuya ko tinkiya sai ka je ka babbake fata kake samun babbake gashin kake samun bata so dan ka bai halatta ai bi utiya Allah kitabun Allah ya ba wani annabi ko manzo littafi ko annabi Musa da aka bashi Taurat ko annabi Isa da aka bashi Injila ko annabi Ibrahim da aka bashi Qur'ani wal hukuma da hukunci Allah ta'ala ya bashi hukunci me hukunci a nan hukunci shine asalin shari'o'i da ke cikin littafi yanzu ka zo kai tambaya a Qur'ani menene matsayin sallah da rawa me matsayin aikin hajji a jahaya a baka shin kaza halalle ko haramu shine al-hukum shine ke cikin littafin don littafin Allah ba hukunci ne kadai ba akwai tarihi a ciki akwai masail aqadiyya sannan akwai hukunci to a hakam din da ke shine al-hukum wannan itinabi akai a wurin malaman balaga al-hukum shine sabon da ke cikin littafin da Allah ta'ala ya saukar akwai misali kaman mu'alikum bainakum bima anzalalla wala tattabi ahwa'ahum wa hadharhum an yaftinuka an ba'd ma anzalallahu ilayk misali cikin suratul ma'idah aya 49 min babin misal kaga wa anihkum bainakum bima anzalallahu kai hukunci tsakanin su da abin da Allah ya saukar to wannan abin da ake cewa na kaza halal ne kaza haram a cikin takaddun Allah shi ne hukum don haka huwa juz'un min kitabillah مفهوم طيب والنبوه كما اباوا النبي النفط ثم سنن يقول يجي للناس ده متاني كونوا كسانجه عباده باي ليغالي ني من دون الله ko baba Allah babu annabi da yayi ci abauta masa babu annabi da Allah ya tuno dukkan ne su sun isar da sabon Allah 100% daidai wa daidai in kaga an bauta musu to bayan sun tafi ne aka samu canji wasu suka ci amana su suka jirkita amma annabi ba zai zo mai da kansa a matsayin abun bauta ba walakin sai ne kunu ku kasance wannan kuma ya shafi mu daka rabbaniyai rabbani shine mufradi rabbaniyuna shine jam'ul mudhakkari salim rabbaniyina wannan ya zo a matsayin isra khabaru kana ne shi yasa sai zama kunu rabbaniyina a matsayin sana khabaru kana mansuban bil ya'i wa majrur bil ya wa marfu bi ish bil wawi so da ka wannan babin ne so ana kaida zo da nasaba ne sai zama rabbaniyina mafhum tayyib don haka walakin in an ce rabbani daya daga kalmar rabbu ne rabbu Allah mahalicci at-tarbiya wanda ake tarbiyyantar da shi yayi biyayya ga mahaliccinsa rabbani wanda ke tarbiyyar kansa da al'umma don su yi biyayya zuwa ga Rabbu Allah subhanahu wa ta'ala shi yake cewa rabbani yasa kana kan tarjuman malamai sai ka ce huwa alimun rabbani malami ne mai tarbiyya idan kana karantar da mutane ba kawai ga musu sako bane a'a sai da tarbiyya ga musu ku girmama na gaba da mu zo masu fatan da gaskiya mu zo masu ladabi in zaka je gaban malami koyon karatu sai ka duba wa yake da tarbiyya da zai kyautata ɗabi'unka su zama nan kware ba wai kawai sakon da ya gaya maka ba in ka je gaban wani sai ka zama dan tasha saboda duk abin da za ku gaya maka sai zagi da cin mutunci ana so ka yi karatu inda za ka zama mutum ka san mutuncin mutane har wanda ya saba maka ka san matsayinsa na ɗan adam ka kaddara shi misali ka duba da Fir'auna duk kafircinsa annabi Musa da Haruna Allah ya ce musu ya kuma san magana ne dai duk duniya ba da kafircin Fir'auna amma qaulan layyinan aka ce ba a ce a zage shi ba to shi malami rabbani in yana karantar da mutane kaman yadda likita yake renan yaro dan shekara biyu za a masa allura ne sai da rarrashi da bashi minti yana dukan ka kana hakuri to haka rabbani yake ba wai kawai karatu ne muhimmi ba a ina tarbiya yake mamar Imamu Malik rahimahullah da ta haife shi yayi wayo sai ta ce ga je ka wajen Rabi'atu ra'ayi ka koyi ɗabi'unsa gabanin ilminsa shi ilimi idan babu dabi'u na kware na kunya da girmama mutane da mutunci to sai zama kawai kaman wani abu ne na tashanci sai zama baya baka sha'awa dole ilimi sai da ladabi a cikin sa ka zaki kalmomin da zaka gargana wanda ko wanda ya saba da kai ne fahimci ka girmama shi zai iya jin gaskiya a bakin ka amma in ka zagi mutum ka aibata ka ci mutunci ba zai fahimci gaskiya a bakin ka ba shi yasa malamai ana so su zama rabbaniyai in za ka yi karatu ka duba ina ne za a gyara alaƙarka da Allah wannan yana cikin abin da nake yaba karatun da muka yi na zaure a gaban malamai na littattafai
akwai ladabi iyaka ka zo ka kwabe ta kalbi a gebe ka zauna malamin ka na kan guzu ko kan shinkudi kuna zaune a kan yashi a ƙasa ku ɗauki tsinke ana ɗora muku kalma bayan kalma kunya ta kan hana ku daga ido ku kalli idan malam shi yana kan guzu ko kuna ƙasa sai muka zo zamanin da sai a yi aji a saka AC a sa fan ɗalibai suna zaune a kan kujera ta kusa da tebul sun ɗora hannaye malamin ya ta yawo a cikin maru kamar maroci yana yawo kuma haka Qur'ani yake koya musu to sai aka bar ladabi daga wurin suna jin bai dalili su yanzu su ne manya saboda su suke zaune a kan tebul a kan kujera da tebul shi kuma yawo yake abin tausayi mai yiwuwa iyayensu sun fi shi kuɗi sun sa kaya mai daraja shi kuma rigarsa aka ce su Allah suke Allah ya isa to daga nan sai aka bar ladabi na gini wajibi ne idan ana karantarwa ya zama akwai ladabi kuma karancin ladabi ya fi faruwa tsakanin a yanzu wadanda suke da'awar cewa mun fahimci sunna in ka bar wajen a nan aka fi samun karancin ladabi saboda ilimi ya yi arha yanzu babu wahala ka zo masallaci malamin ka je bi cike zo ya koya ma kana shan AC baka ma sani ya aka biya kuɗin wuta a kunna AC ba wani lokaci ma kana kwance a gida kana kallon ƙwallo kana kallo a waya ana maka live tafsir in ka ga dama an ci kwallo ego sai ka tsaya kalla sai ka daga ci gaba da kallo ilimin babu wahala so wannan ya sa ilimin sai ana walakantar da shi saboda a gudu ake samun sa sai sa ku ba mu san girman masu karantarwa ba ba mu san darajar ilimi ba ba mu san darajar malamai ba wannan ita ce babbar matsalar da a yanzu take faruwa tsakanin al'umma ilimi ba wai kawai karanta mutane Allah ya ce ba a'a a ɗabi'a a ga akwai ilimi a magana akwai ilimi akwai mutunta mutane akwai kuma kaddara hatta wanda kake da sabani da shi kar ka manta duk alƙairar sai zama sharri kake kallo duk wannan bai daga cikin ladabi na ilimi ladabi na ilimi shi ne duk waɗannan ɗabi'u din suna da muhimmanci manzon Allah fa da yazo ba ce mana kawai ya koya mana aqida ce kadai ko tauhidi ba cewa innama buistu li utammima makarim al akhlaq ga hadisin a cikin sahiha hadisi na 45 ni an aiko ni ne don na karantar da ku kyawawan ɗabi'u ka ji magana kyawawan ɗabi'u yau saboda rashin ɗabi'a almajirin ilimi ɗan shekara 18 sai kalli dattijan malami ɗan shekara 70 ko 80 sai tsine masa ina za mu je da haka mu ba mun tashi a yarinta in dai ka samu tarbiyya gaban iyayenka abokin wanka ma ba ka kalli kidansa ka ce yayi ƙarya abokin wanka ma yayanka ne duk sai dai ka ce yaye Muhammadu yaye Musa ne duk abokin wa ma wa ne ba wanda ya samu tarbiyya ta malamai na ƙware zai kalli abokin wansa ya ce ba ƙarya kake yi to yau yaro ɗan shekara 18 idan ya dinga a kan shugabannin musulmai 'yan shekara 80 a kan matsalar da babu aya ma ba hadisi sai ɗauki kowa mutumin banza ne kuma a haka sai mu ce bautan Allah muke wani Allah kake bautawa da haka wanne addinin musulunci baya rabuwa ba a raba shi da ladabi don annabi ya ce ai ko shi ma don ya cika mana kyawawan ɗabi'u ne annabi iya da kunya annabi iya da mutunta mutane iya da gaskiya iya da amana iya da haƙuri iya da yaƙini yana da kyautatawa a cikin lafazi da yake wa mutane sallallahu alaihi wa alihi wa sallam don haka walakin kunu rabbaniyina bima kuntum da abin da kun kasance to allimuna alkitaba kuke ilmantar da mutane na littafi a yanzu din mu ne sai a ce qur'ani wadanda suka rigaye mu alaihud wa nasara sai a ce taura da injila to don haka ba karantarwa kadai ba mu zama rabbaniyai masu tarbiyyar mutane a koya wa almajirai yin azumin nafila a koya musu rinsa gani a koya musu zaɓen kalmomi idan suna magana wanda ko sun saba da wani daɗin lafazin zai sa abokin sabanin ya fahimci cewa gaskiya ce a bakinsu in aka koya ɗalibai cin mutuncin dattawa ba za a fahimci gaskiya a wurinsu ba kuma wannan ilimin ba zai zama mai albarka ba ke sa dole ana karantarwa sai da ilimi sai da ladabi duk inda za ka je ka zauna a majalisi da babu ladabi to asara ake koya wa kasa Allah ta'ala ya samu wanne lafiya Allah ta'ala ya gyara da dubban gaba daya ya gyara halayenmu abubuwa da muke da daidai a ladabin karantarwa Allah ya tabbatar da mu a kai wanda muka kuskure gaba daya al'umma Allah ta'ala ya ba mu ikon gyarawa amma dai muhimmin abu shine yadda ake koyar da ladabi tsaftatacce a zaure duk abin da bai saba shari'a ba sai an ɗauko shi a zo ana karantar da shi a majalis na ilimi tukunna ilimin ya yi albarka in ba haka ba yanzu ilimin sai koma kamar karatun jarida ne ko dictionary Allah ta'ala ya kare mu daga wannan wa bima kuntum tadrusuna la abunda kuke yi
na darasi shine taqrauna wa tuallimuna wa tudarrisun shine abinda kuke koya kuma kuke koyarwa Allah ta'ala ya ba mu iban koyar alkhairi da koyar da alkhairi ina ga sai mu tsaya a daidai kan wannan aya din naso a ce bi an karanta ta tabanin din amma zai wahala ko dai da to sai mu banta mu tashi akan aya ta 80 inda ne san kwana wala ya'murukum an tattakhidhu almala'ikata wan nabiyina arbaban ayamurukum wa fi qira'atin ayamurukum bil kufri ba'da in antum muslimun Allah ba zai yi mu da kafirci bayan ya ce ai musulunci ba Allah ta'ala ya cikin yayin mu da malaman mu Allah ta'ala ya gafarta musu Allah ta'ala ya yafe musu muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu iko aiki abinda Qur'ani ya karanta da mu Allah ta'ala ya sa mu a cikin bayin da za a gafarta musu a wannan wata wanda yake mai albarka wannan masallaci na An-Nur shugabannin masallaci wanda suka assasa da jagororin da suke kula da administration da masallaci muna roƙon Allah ta'ala ya albarkace su Allah Jamilu baba ko su Allah ta'ala ya bashi lafiya sauran abokanmu da suke tsayawa akan hidima su malamai da ya kodo kyari su Dr. Kabiru kabo da makamantansu Allah ya biya su da gidan aljanna wanda suke taimaka musu muna da director guda 10 akwai committee kala-kala duk wanda suke ciki Allah ta'ala ya biya su da gidan aljanna hidima da aka yi an yi da yawa cewa anan masallacin kusan kullum akan ciyar da abinci da baliga da naira miliyan 2 ba banda abin da ake kaiwa ga mabukata da makamantansu duk wanda suka taimaka Allah ta'ala ya biya su da gidan aljanna muna roƙon Allah ta'ala ya kara wannan markazi wannan center alkhairi da albarka ninkin ba ninki Allah ta'ala ya gafarta mana اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم انا نسالك باننا نشهد ان لا اله الا انت الاحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد لا اله الا انت سبحانك انا كنا من الظالمين يا حي يا قيوم اللهم اغسلنا من خشيتك ما تقول به بيننا وبين معصيتك ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك ومن اليقين ما تحول به علينا مصائب الدنيا ومتعنا اللهم باسمائنا وابصارنا وقواتنا ابدا ما ابقيتنا واجعله الوارث منا واجعل ثارنا على من ظلمنا وانصرنا على من عادانا ولا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل الدنيا اكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا الى النار مصيرنا واجعل الجنة هي دارنا ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا برحمتك يا أرحم الراحمين يا حي يا قيوم اللهم لا عزة لنا إلا عزتك ولا حكمة لنا إلا حكمتك ولا قوة لنا إلا قوتك اللهم اجعلنا من اتقاء شهر رمضان اللهم اجعلنا من اتقاء شهر رمضان اللهم اجعلنا من اتقاء شهر رمضان اللهم كن معنا ولا تكن علينا اللهم كن معنا ولا تكن علينا اللهم ول علينا امورنا خيارنا ولا تول علينا امورنا شرارنا اللهم اهبنا في اوطاننا اللهم اصلح ائمتنا وعلماءنا وشبابنا وولاة امورنا اللهم اغفر لأمهاتنا وآبائنا وإخواننا وذرياتنا اللهم اغفر لآبائنا وأمهاتنا اللهم اجعل قبورهم روضة من رياض الجنة اللهم اجعل قبورهم روضة من رياض الجنة اللهم اجعل قبورهم روضة من رياض الجنة اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين من المسلمين أينما كانوا اللهم كن معنا ولا تكن علينا اللهم كن معنا ولا تكن علينا اللهم كن معنا ولا تكن علينا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم وفقنا بهذا الشهر اللهم وفقنا بقيام ليلة القدر إيمانا واحتسابا I'm
اللهم اغفر لنا وارحمنا امين اللهم اغفر لنا وارحمنا امين اللهم اغفر لنا وارحمنا امين اللهم كن معنا ولا تكن علينا امين اللهم كن معنا ولا تكن علينا امين اللهم اغفر لنا في هذا الشهر المبارك امين اللهم اغفر لنا في هذا الشهر المبارك امين اللهم اغفر لأمهاتنا وآبائنا اللهم اغفر لآبائنا وأمهاتنا اللهم اغفر لذريتنا اللهم اغفر لنا وارحمنا آمين يا الله يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام اللهم إنا نسألك بأن نشهد أن لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد اللهم تقبل دعاءنا وصحبه ومن سأل الدعاء منا آمين اللهم تقبل دعاءنا آمين ودعاء من طلب الدعاء منا آمين اللهم تقبل دعاءنا آمين ودعاء من سأل الدعاء منا آمين اللهم من أرادنا بشر أو أراد ديننا بشر فعليك به آمين اللهم من أرادنا وأراد ديننا بشر وأراد أمتنا بشر اللهم عليك به آمين اللهم عليك به آمين اللهم خذه آمين اللهم خذه آمين اللهم خذه آمين اللهم رد كيده عليه آمين اللهم رد كيده عليه آمين اللهم رد كيده عليه آمين اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين المهذبين في فلسطين آمين اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين المهذبين في فلسطين آمين اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين المهذبين في فلسطين آمين اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين المهذبين في كل مكان آمين يا أرحم الراحمين يا رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك Dr. Kabir Kabuera da bayani da yake so yi da ka director general na ICAC Nixon. But his family
and also his parents and grandparents for what he's doing actually to the community and the society. I have been contacted by many other countries like Ghana. They are putting all this actually in the television and radio in order to actually benefit, you know, the other Muslim communities, not only in Nigeria. So we are proud of that. And in my own understanding, you know, for the 23 days we have been here, we have learned a lot. And what he has told us, we have learned about, you know, some of the periods of some, you know, great prophets. Adam alayhi salam, and now Nuh alayhi salam, and of course Al Imran and then Ibrahim alayhi salam, and then sealed up by the Prophet Muhammad sallallahu alayhi wasallam. I'm intrigued by what I've heard, and actually it is important. I have learned from him about us to understand the Quran, read the Quran, understand it, and put it in integral part of your life. So what we need to do, and it's a matter of appreciation. I really didn't want the Sheikh, you know, to conclude today. I wasn't going to continue until the last day of Ramadan. But I know I will be too selfish not to ask for that. But all along, we can see that he's an alim by excellence, particularly in understanding and application of the Quran. So the best thing we can do to the center is to give us a bit of donation. And we know that he's been supported by his crew and his disciples, and is also able, you know, actually Al-Rama. And may Allah subhanahu wa ta'ala also bless him. What we want to do is to give a token of appreciation. And the token of appreciation, we thought about it. We cannot give, you know, Sheikh Professor Bantami anything else other than copies of the Quran. So we have got 10 copies of the Quran, 3 copies for Al-Rama, and 7 copies actually. Allah.